Bari in baka wasu shawarwari guda uku da ya kamata ka yi amfani da su a harkar kasuwancinka. Matuƙar kana so ka gina kasuwancinka ka kuma samu canji a cikin kasuwancin naka. Shawara ta farko shine ka zama mutum mai sammako. Idan na ce ka zama mutum mai sammako ina nufin kada ka sake ka zama ɗaya daga cikin irin mutanen nan waɗanda suke bari kwastoma ya jira su ba wai su jira kwastoma ba. Duk yadda za a yi kada ka zama ɗaya daga cikin irin mutanen nan. Ka zama kai ne kake jiran kwastoman ka ba wai shi ne yake jiran ka ba. Bari in baku misali, majority 'yan kasuwar farm center kusan wannan shine halinsu ne wannan. Zaka samu wai mutum ba zai fito shago ba sai akalla kusan karfe 12 ko karfe 1. Uban me kake yi a gida? Da yawan su ma wasu ba aure ne da su ba su da mata, amma zaka samu mutum wai sai karfe 1 sannan zai fito kasuwa. Kwastoman da ya zo karfe 11 ko karfe 10 zai zo na jiran ka ne har karfe 1 ka zo kasuwa sannan ya siya abin da zai siya? No, zai je wajen wani ne. A kwana a tashi in dai kana da wannan ɗabi'a a cikin kasuwanci to wata rana za ka nemi kanka ka rasa a cikin kasuwar. Mun san yadda Kano take da hada-hadar kasuwanci, ana samun baki da yawa waɗanda suke shigowa daga wata ƙasa su zo su siya kaya a Kano. Majoritin suna shigowa ne irin karfe 10 zuwa karfe 11. Mutumin da ya zo daga wata ƙasa karfe 11 karfe 10 so kake ya jira ka a shagon ka sai lokacin da ka ga dama ka fito sannan ya siya abu a wajen ka? Mutane da yawa suna sakaci da wannan abu. Wannan ba ƙaramin kuskure bane ba a kasuwanci.